yan sama ne. Wurin zuciya ka. Manyan. Masa ko le. Ai shanu ko jisumo bakoi can bakoi dubai. Kan kun malli wal sira kan mallan yin ba akala da funuma. Wula. Da mani mi ko can ta pegir shalma salima yan kan can no kane. Shokkin malam min da yamje yin wakani ne ne on can ta peni mani. Bar kuma mi lan kan walan kan gana wo balle ne ta bobi ma wasan. Kan yara kan yin nan kama ba akala da funula. Kar wuhur wula. Kalan lihir mashamu abin nan da nin mu harbi zara rai dam jama'a da mallaka ma da kanye ne nema arziki shale ala jinna kunnan zani kane entiti domin ni wayan zan maman ta san min tana kan ta lero kwamban nan mashal kan ta yuno kwamban nan mashal kala dan bo ma yin bai wayin mu ma da tiyar magara domin mini kama bi mu ma wai cancan wai circan ka tabin yau zama yoyi canka tabin yau ba mu na so bele kula da ta ba ko so baya mun ba kwamfin mun wayaran kwalin saharan yanzu na al'ashin tsilla shi duk wani tsara mam di ma yala bit sahara asha yin kwa kabu kunna ma yo obje yo obo malala fi ka lafi dan bit sahara la arna kwamfin ma da yaram ja wancan ma an kodira kallal armarin to da biya bacir kun yani yin mallan no yi di mallan ya kan wajen na kala ba abira zamda nda fun miyo kan da fun miyo ma nda bazira kan nda can shiona ka can shiona lalanya ko ta ci amti je yu adargan da kan ne ya ka gumur ma ne zira ba anti kara woman Aisha kende ma da ban mu'saman da ban mu'sa kwamfin nim yalan tsara ton yan yala musu wadan san canan voram tiya man da yibin yam di ma yato ashar kam dan tudwal nya ga nyin da ko antale on voram ti so on voram zan ma waya man yeto attar nyere lamana nyere da ma voram ti bon ti tama ka ba yer kam mana yer yeto aka an malgala da kira ton bor man da ban bi ma hun je bil lamna wo palma nunu wo palma nunu e to ajwal mo nule nya pa kama mina yer kam ban malga ka margal ka kira Now listen. Ami, cuma beula. Nah. Alafi. Tolong dah. Kun karam nante puha kana na undim so. Ale la ya atumte bakwai. Ka mbodi aishishi ya. Lumo yi mo ar no ma mrum paza mo pam. Ntata ni mo yi ya mo. Daba nan ma moso anya bi wo ma de mo ma wurum na kayu ako oyi ko chable aba ala na uno nam za ko yi ko to min nan ni ma shele kalaye to ngo ma kartilan nan ngo ma bier mi ma pam ala ji ban sha kam yara so ali yo ba kam bo bande kalle yala ya ko te do bande ba to ma de zo de kashara o do ara na ski bande ba ko do ara de saya aba ala no te na uzu kan yara kalle yala ya yer saya agaya nambale to shen nan par zo an je yere to shen mo ma nyinde zam bi ma zam tuma bi ma to kun yore aba wo ai da ka ta dan kan yere ya ni mo so ko por kan yere to kara shirkan ma la kala ta dan wato shirkan ma paya o ku to kunan la wo ku to non la mo biya ba ko ba lambala de ba lambala alaji mo tu de ba ko de ba yin na bon ka ya fo ko bi amaran kan na yen ayer mi ati ko bi di muna e mro yiko wai ambala sa shele ayen to ko labna ko ti yi ba ko ba yi ka bi mi o be lo shele ka kana ntima ma le reganda o zom male amriya man karo to mini cin o zoma ya wo ba kayina ton pa jiren to na karnya amriya o man ka ba chanta to zo ti ma kar ko kamona no yeda alaji den lam de ten zanta na wo zo ay kuli
di yeli yaay anye yishel ni cheki bien moma ni cheka amina pauna be ki vai ne ma yilmani na uzo ana sahi kana ta pa wumle ki ke yilmani ni cheka police kana ta pu buiza yi na yilmani na uzo da bien bala de modo kuto ka ye di cheka mi ti sabe to ama de modo katim ala je ka modo kuto yi ana sahi kina po yilmani na uno na so ni cheka ala ji pima munyebo asama ya ke pima dila yilma ni rambi chelma dila ke ka ye ne ma ala ji zomna ma ayin nan ton wa ma yetla tembier kan ye ala ji zomna am bezora na ba me chungo bezora na Asha. Bisa kaya mbu haka tamna. Kaya mbasa kwa mna mali. Tumfuno. Nana jinlanya mula. Manda chama suma no chão. Ai. Não pode ver tampão. Ver tampão. Tampão a loucura ia passar. Loucura ia passar. Mas nem jeito funciona mal. Bakoi da bayan shan jan ni mare da ta bala da su mana jiran son la ran su bakka wana shin mane ruban jiru mane ani wanzu kama kanda ne kaya bidabul so banda yana bace ce ubariya wannan ko kwabla ne kantine wannan misa do shi wannan lima shi ko anin tana ubot mai zanta dan ya ga makanin da ta katlen to to zo man kan yi dara mami man kan yi ko shani nan ki betu kacin ba zana ba yana ribi santi ma kuma Aisha misali kuma ba zamne kun ko be zon chama bi to kula kuna yam zamne bi to welam kuna ai minin zonya lung no gun tan manan zo ma minin mali sasu kushalin zanta be yaman shalin yara ai risai ka zo na wuni ka zanga suntina wuni ka bodo tama pensam no kula kuna ani kuto shiala beula nzo aya ya me twashana ai boa na tuzo abichan tuni tatlam bisla ya halkat tokkurde tatlam bisla ya twana yinde yu boa na mina zwa de tuntu yinde ya me twashana ni makul ka kumsma do shi yin din ya man da santa da su mi wa ka bu san mare to an ya ma bi to zuwa ka ta fasa ne yin wo ya to an ya bi da balma na so na jam do ni pa bi da balma so kan man je so na wo zo da be na ga kar pa mo ko ko jingu ko bi be le kuna ai kuma na mo tuba na pimi na dana na so ne wala da master fala ai mana je do hoi aba zo ran ya lai to aka kan na dun wa an to yi ma ba za mala office in tension because I'm putting on love inshallah. I'm even going to do don't want to chat to them. Catch it. I don't want to feel free. Don't want India. Now I'm pretty small. I'm not going to kuna. Wait, I mean, I'm not barking on well. For Kai Palma. Oh, I mean, I will go and do my not up really. It's a my lamp. Shasha. Asuma ang garbo ay din siya ang signal siya tayo ang bangla na siya pa misalnya juga jadi angkat cepat nah mami yuri ma bi tuku coba Aisha ko ko so ya ni zo ko to ba Aisha ko so ni mino idam bajan na o me bo monda a chan mata pa ba pa sha bu ko zo ni shal ban nan titi
di kwan change la shamona ba arban bamma no yama ta yalma chang pa sha na yi ko ba ko ne zo ko ni mo ba ni ne ni a ne kem mai shi ne de chang ka a chana nya de ni jaji ka ne ni chang ya ta ji ban sha kaman san ban sha yau don jawo ne man na zan da ko na ka ki ko ta ku za shi ne ka ban ma ya ban sha que hana ni ko meshi ni nya ura ko ni pa she ni na won ko da na ni ko ne mai jaje ta ta la pa she ni ba ko ban la na ko jaje ki Aisha. Alafi. Alafi. No. Aisha. Nuku yara ka kuma ma njam da ma. Mani mwaza kan nan yara. Betul kamani zaman dia. Boleh me am balu sha. Mini yer bora ma da pala mo bora mi yan na mi gwan kala la ni. Manung la ni Musa na bwa yinde sakma. Ni la ni bo so ni nunga amliya. Kalan labna tibbil anda pun bisha. Terus boleh me ya tuana ni mi kumi ni ya shamo. Ansatma. Ansata. Anya chichi, shanti jahati ni nyam na bahna diatam. Do kum man. Enyi mbaka do yetwa. Ayel manam balwal. Abadim sholo faro pa. Mami na ngule balwal. Azepel gwo na ni mama. Ani shala ngoma. Do ko ma yo ka bashi alotaya. Ai de cheza office na baza hamala ta'alo ta'ala ka zo yetu an ka zo kun man mblan na ai na Chama ai dan ya zo kacha ka biyan ya hayyara ni ka go mal ma'amma chama akayan no sham Allah na dama bunda ko yankuna onye sere pa akpala ni ma wole ntira ya chu right you know Lai. Ni benim. Oh ya. Oh. Yo. Look at that town ni na la kisha. Ya la kan ya kan ni. Wa bana masha. Man nikyo ka ba ti ti ko ti sha. Ya yeto. Mpasha bana ko le ya to ba ko ni ta ba sanga ba wo so ko ti mo so ma ne yele so yele ya na in ya ban pa ke na ko so na ko ni ya na ni ko ni ya na kama ni che ka pa ni ko ka wala ka ni kama nto kunna yan pasha wanzan wani luwar na ma piam Asia
kamar yan fashe zan lura yin ko na tesa wanda na la ma an yalan su yan fashe da samsa wurin ma ke caji kun je ma mutu ke lura don ban ce hal ne yirma won ba ya sabab jama za su lura caji wo batama wani bujjar masu shi kamar wajen ba zuwa nan yi wajen ba zuwa wabin nan lara su yi nan lajiyar na yi hannu ita ko caji ne kuma in zai kuma in zo da man yaro ya biya ta nan duniya ta nan ya sani oi ina jira wani ya ka butun da ba su ka ci kamun ta kudin nan an zansi tire ku ira ku shiaba kata mate jina bi kata da shinnar so tin kan ta fi to ban shi zan go ba ka lambe ta ne to bang la la nya ka har ciccan na ma da su lai ai inda ba na yire ba na ma jana kula ha mazu to oi ka la ka tsaya ta ta do mana nawo ne in chan ta palan bamna da para oi Aisha amaraba oi amaraba gente amaraba ma to va fare Aisha amaraba na ngwaye na wannan barka ne ani lola kayan sabo aya su yene no o idan ya ta ka ta kuma baba kai ni anarum irum musu dan ji station ka di ji do yi dan to na karba ma to ba tara min العرب جوجورين يا العرب عايشة جملة ديانا هل لا شيء من ينزل دب شريت وأما وزع سمه كان يقولون أتما شيء ما يمكن ما زين وده بايو نياو كارن تكيا تيجي شغال لا لا برادي فسو ناو كل الزلة لا ترى آمين يقول أن جالا ما تشان لا شبتين بيتشا بيتمن كل هي كلام زمان ربطنا بيه يقولون أبغى يزوم ناوي مش عارف ليه يعني بقى ما بيتشا شبتين شنو استزاده؟ أنا ما يعني تبمك ما تب وما عندي ما تيجي نصلي لك بس وإن شاء الله نلوك مني تشا أمي مو من دا بايت على قول من دا إيه عائشة ما هو ما بركة بالله الدين لن يمنا ما بقدر ويا أنشي الشمال سنسنا بودي سنسنا بودي وأم يسوي عائشة يمالك أبيال يمالك أبيال تعمل لا ينفع عشان تقدوي كرني فتن الحمد لله ما بدو يلا الجن الزمان ويلا أنفع ديان تبلك ليه ولا كانيا ibarnan kan na ce to yi to ashirin kan in barnan kan na ce to in cire mai to ashirin yawa man yara yari palluk na in yara to ashirin ma za ku to ne aisha balakan ce la ya to amazu lukma mun da yi palluk da dai palluk lukma balakan ce aisha ta ce gamu katta la kati ya tabi bora da jan kan yara ma ai kai shi ibn zurna minna kan batiya baba ki la'jrana minna kan batiya
to in buar nan kan na ce in shirye malaye to ana yi Aisha ka ayyashe mu ka yansimi mba ni na yar yansimi to charan su yutama in blan buar nan kan na ce ma ne yisoku asa so ka tanan biyar mu to ti jama ka yar ma buar da za je ma yar man za je le yara ba za su yi ran ba shi na ga ne da ta Mwaya an yankul can wa mama tun yan yare da yare bo ma hin yar yar kun kwan zam can kula to amma ka ta da ya ba ma bi mun je su ai wai to na ami ai na on je su ami na on ne yesu ale atuna ku ba ka mo ya la dir mama fima la kan bara lan kana yan haluru ciaji bara ba to zan ku in ce luru kule abba kula kana da shan don wala dan ne zan da ta jela ba la to be shamsu ne ai abba mai ko ji ne bice dawai ni kan mi abba matrin ya ne fu shabiyan nan dan ka wai da zoya da don wan bai kuna ya na tan labna to wai ne yelo na fu dina no kwale mun je yin wan kati kwale so ko ma tiri ya no kwale ko san ta to jaji ko san ta ka san tin ba ka tele difi na fu to na na barka to nzemba nande so aba ami ma Dentro chama indi mole kelule la Kamza ayi tafiye ali katire
Long ago. What that kind of I don't know why. And your wife is disaster, sir. We are going to Agbalala. Kapwa abiade. Aisha. Dada ukuna share. Mami, okoto nyaka mboya. Okoto mboya. Umoga dala fin besiam. Won besiam donc premier cham. Dada ukumila ni oboso hati ya nfonda. Aisha, ya malo muna manana ngamria kana. Hey, abba. Ah, the boy na kale za no de pipi kai. Mina sapo.
Ya ba wala. Katal dem jem no so. Sidan ko zabga ba tay bu kan ta shan ka tira ni aba. Ya kuko ya. Objela. Te o kwebo. Ya ba. Objela o so dai. Eso. Sharing data won je no go akarnya ka ti anya la ira. Ma ai, now so feel free. Man ya to ami ai. Come on. Ka frasa. Yel ma obya. Ai o ta la fon data wo. وتعالى فوق يوم فوق بالي يا بيان كان شنو بيفوق وين ناو ديتاو انت على كان كما يا ما برشما انجن يا وادين يا كاتشي تواشن دكو شي زو معنا كاتي تفن يندام يا اما لا كلن وي وتعالى شم بنغايتي بس كابيكا كودي بلوك 19 obini man objozo man kabo ada I phone that my some little bit problems. Okay, you down go last year not your one and cat the phone. Just so can I don't write that one. No, Otia. Nah, that Aisha pula. Aisha. Amina bin male. Amnon bin sha'ar mala kaman mina ra palla tabala kawle. Oncham ka kol kallata ka bin sha'u. Abba amin male de mala kaman yawla nyanga burma. Okay. Ai. Kana du zon labma. De zon labma be Aisha. Ami makanda kala la fe kabza ma chanda tutabe. Kanta kana tiyara mpara sulo banda ka akere yira eh tauni sikati chao no sikati chao it's okay oh de chama mi no bora pa man ne zama tun wala chana bi no ma wala chara so chara ani namba yura pa ani la bi agba mi ne kama nyine nyen so no marga ku to tama yara irin ya to awe min futi na shanga anil manra no mama dan ba da takka handa ta cha ana shinin busan machan ta de tattamo gaskiya ba ta ne na tilan cha ya ha mama da patale na kana mama mpun yalda woni tibe no ya to awara ko to to ne ta chan ta ne aba awo me bi manoku ya ne yin no ni so Pompon, min da wani can layi mani, blanka ni mani, ya kabe be pompon. Pompon, za manin jara pompon, zoma sanka na kante bibi. Okay, donc na da patale, ti can pompon ma, terla non ya to wa, da won be wala. Di twende ti can ti mi pa. Gaskiya. Because yes, I'm now fit. Yeah. Oh, Abba. The guy is now kicking. Yes. Life and kicking. Yeah, right there. Teacher. Magafara. Oi, Aisha maraba. Mesa kole
Oi, amaraba. Afzal ma ya. Amma ka kasu. Ba dai. Amaraba. Oi, kasa zungo. Ka kullaran kulbara. Ba sai. Kana kulbara la. Asu tsalla ba ya. Dan ba ya ta shila duniya na yo do me. Wala la. Mbo. Asha ta jiya ba. Na ya ku yan yalla ma ya akan da sahana ya pa ya sha biya su. Ta shi men ya. Ba me ndetwa. To kan yin palan yete. Tiyan nan la wula. Mba sule kuptala wala miss njila sankana. Mbo fa. Sando be sampa. Ojila lo no na mal mbo kargasa. Na na barkala. Made ne di songuna ko wonzora no to gum. Abadan bodi sama malama. Ai man tamma kapto to drasto. Basha, ami dulguma ma ankul valde za ayanga. Ka garame. Ka ba zur vandele. Oi da ne bodi so ko ya ne ti boyun bona bodi. An zur valna bodi. To ka ko berga hakana so ko kunya mo wop. Ko zo val. Wop kampi. O valna anyo. Kaga fasa tu ko kali kangwa kali. Basha. Tor tamasen lavna kale panon dal malama. Amaraba. Nah. Isa Lukmano. Kau gua mzaula. Nah. Alafi bi yo. Na wi ko na alafi bi. Kau banda. Ai kula. Ti aswala kan sa. Salu kuma chalta tale tarhab bang me. Zomna won chalta tale na won zo. Tanan tale zan kana tale shal kam chal pangti. Ya tanan tale zan kana san man ladi do ngunda zo ka ki pa ada bo to abdale. Den zo chel pangte. Isa Lukuma. Chel pangte. Moya dime so. Moya gafara mu gafara. Gafara. Ntia na on de sogo. Mtia mbagbabi tale. Dama mbanya magbambo. Tagba mi binya. To de ama ntia ye to yinga so kan na yang babi tale. Dini imoma Aisha. Wai na za shan wala tata. Tuku ta mu duniya wa hal ne bi Aisha nguna duniya ngo ne kiyama. Zang ma pa. Aisha. Salma ta zan ta duniya wan ta jani apa anyala pa tan nan yadda. Aqul bilan nan sharafun nan. Barka pa ta tum belage. Na on di su. Kara yadda. Na wun. Mate. De kula man no. Dan pan ya de nyin ne an nan sham. Na on shilmiya. Har zuwa dab su moka yuwar Aisha amarya tanin mila apa anyala akule nu shamtanin ta Isa Lukman Ngba no kole ala shinma ngabne ni ka ta kan na on na barka na zo ya da zero na on di su inshallah hal cha yukula bi tan kan ba tan la bi Allahu akbar ya ta duma na sallah ku na wun na kam za hajja ta zan ka san ta Isa Lukman na on di su ya ka nan
zo da su wallahi Aisha ni ce ba wata tablan ya fle do so bin shami din yan damin ya fle huna we ta ba ku sa ba ya ta ba ku sa na wanda yaso yalla bisa lukman da moran kula man wele dome do kamza ha zahan la palbun yala wo binya duka an zaya ngo tol mo da mi da te kura ka bazan nan kara tage dan zo ta poya ka pa Aisha na won yi kono na ka tan la yan wahado pason ni ambe do son sha ma wo mi dan ya sham ya dan wo bob kan min da wunin diyan kana ka wurin beltumna har ka shal na ba na wunin jawura ai tara na so na da yara so ko ya dan wo din kana wo tukula no ya twawa to dunguna tinchang to aya dungama to nilama amine to tamaya pa ya na barkana wai bisa lukumana atumanda ku ban an wata cika cin